Kaba Record Studio. Ga sakon soyayya, ga sakon soyayya, yan mata wuri na niki dubawa wa. Ga sakon soyayya, sakon soyayya ne, duba min yan mata da ke na aminta na rayu na baki dukkanin wani gata. A gida na ke ɗaya ba ƙari, ni shi ne manufata, kulawar kini ne zan baki matata, wanda duk ya ce zai raina ki yayo wuta. Fata na karanta sakon na yan mata. Share batun sa duk ƙarya ne, ni ne mai kaunar ki, kallo ɗaya duk ni ne miki, zuciyata take begenki. Ga sako na ki karanta kin biya, karki ce mini kinki. Ranar da na zamto an gwanki, daga ranar na zama bawanki, babu wanda zai yi raina ki matata. Ga sakon soyayya, ga sakon soyayya. Ga sakon soyayya, yan mata wuri na niki dubawa wa. Duba ni dan wanka ne, dukansu na kere su. Akwai yan mata buhu amma na huce ajinsu, kowace tana nunan kauna ko dai bana ta taso. Ki bi ni mu je yan mata dan na ga kin kalar yan casu. Ina da kuɗi motoci har ma sun wuce in kirga su, sabo na kawai ki bi ni yan mata mi casu. Rabi ne ya saka mini ƙaunar ki, bayan kaina ne ba. Ina ji a raina in na rasa ki ne ba zan ma kai ba. Ki sa ni a ranki dan darajar Rabbul Izzat babba, dan darajar ɗaha manzo na bi ta bayin sabuwa. Sako na amshi ki duba shi, Umar Ekabo. Ga sakon soyayya, yan mata wuri na ni ki dubawa wa. Ga sakon soyayya.